daraja ɗaukaka. Shi ya zo a saman dukkanin matsayi, ba kamar ka Rasulallah daraja ɗaukaka. Malikal mulki sarki Allah kai nake sakawa, kai ka bani dama ko iko har nake yabawa. Baitukan masoyi Mahmudu mai gida ga kowa, shi nake yin kira shugaban mursalai, babu tamkar manzan Allah daraja mai maka. Ina gida ko daji salatuka nake san, rabbi kai yi ƙari gun Mahmudu uban gidan nan, shi ka baiwa isa rahama ba irinsa sannan, shi ya ce an rike ilahu kar ai sake, ba kamar sa Rasulullah daraja ɗaukaka. Shi ya zo a saman dukkanin matsayi, kamar ka Rasulullah daraja ɗaukaka. Shehu Tijjani kai mana komai dole jinjinar ka, Barhama san nuru jalul hubbu na ji baitukanka, kun isar kun nuna har babu ma iyaka, godiya zan muku zuciya ta sanu, babu tamkar manzan Allah nasaba ɗaukaka. Ladabi ni gabanka nake yi shehu sani nawa, ka faɗa kai nuni annabi sansa ya fi kowa, mai dubin salatin nan dole na yi sakawa, shehu na Mustapha ajiya ta faɗa, babu tamkar manzan Allah afuwa mai maka. Shi ya zo a saman dukkanin matsayi, ba kamar ka Rasulullah daraja ɗaukaka. Dan uwa ƴar uwa da kanta za na fara baiti, wa kike so kake so ka bar abba kun ta fati, shi ya sai ta kowa Mahmudu magani na datti, shi ya so ka shige aljanna shi ya isar, babu tamkar manzan Allah matsayi ɗaukaka. Shi ya zo a gaban yarda a cikinta ne ya so shi, mai tasarrufi a cikin yarda ya kake biya shi, bangure saurara zane baitukan shi, mai kabiloli da harasa ya kake tuno shi, shi ya san shari'a laji ta yaba shi, arziki magani na talauci dole na yaban shi, suturar dukkanin tsaraici babu makalar shi, na tuna gadimarai sirrin fasin abiyar shi, duk halittu na nan da na can duka na kasan shi, cakai an rufe an kyale ba a matona shi, mai karamar da ta wuce irga dole an batan shi, ni Bashir na rike ya sayyadi na faɗa, babu tamkar manzan Allah daraja ɗaukaka. Shi ya zo a saman dukkanin matsayi, ba kamar ka Rasulullah daraja ɗaukaka.
dalilin ka ne Allah ya yi mutum da aljan, to ma dalilin ka ne aka yi wuta har da aljan. Shi ya zo da komai mai magani na barna, babu tamkar manzon Allah ya fiya mai maka. Ya wanzuwar duka wanzanzu ba na ambatanka, harshe yana nan yana baitoci zuciya tunaka. Lamarin naka sai dai sarki wanda shi ya sanka. Lafiya mai gida abban sajida, ba kamar ka Rasulullahi daraja ɗaukaka. Shi ya zo a saman dukkanin matsayi, ba kamar ka Rasulullahi daraja ɗaukaka. Kai ka zo kai kake da duka so ba iyaka, dan uwa ce kawai na jami za ta kau da shakka. Kai na so kai ne dole jinjinar ka, mai haɓara na kyaure ras waye san tsayinka. Idan ya ce ito haka ne babu mai musaka. Na tuno wata mata da ta shigo Madina, rayuwar ɗanta ne aka ƙara don ɗan Amina. Ta furu ta yi kuka da ‘yan uwa ma'auna, nan da nan yatsu na kafafun gawar ya motsa. Rayuwar ɗanta ta dawo domin mujibu, lafiyar lafiya alabi dole gaisuwarta. Mutuwar ma an fasa domin sahihi, rayuwar yaran ta yi nisa domin samahi. Har ma'aiki ya yi wafati yaran kujihi, yaran yana nan domin ɗaɗan Amina. Nasirul haƙƙi bil haƙƙi sayyidul alamin, kai ka san dukkanin matsayinka ya ruhul amin. Mai gidan ƙudura mai matsayi kai ne na Yasin, ainihi musu baku masani na sirrin. Lafiya jarumi mai Allah ma'aiki, ba kamar ka Rasulullahi daraja ɗaukaka. Shi ya zo a saman dukkanin matsayi, ba kamar ka Rasulullahi daraja ɗaukaka. Nan na so in huta annabi kai nake biyawa, wa ya san ka ya taɓe na san babu mai musawa. Ka isar ka zartar annabi kai kake rabawa, ka isar ka kawar maganin su dujal, maganin fitinannu kai ka kau da shirka. Shi ya zo a saman